Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa al'ummar annabi musulmai maza da mata. An bayan sallama irin ta addinin musulunci, kamar yadda kuka sani wannan tasha tamu mai suna taskar Asararu TV tasha ce wadda ta yi shahara kuma wajen kawo muku asararai da laƙunƙuna iri daban-daban, asararai mujarrabun, asararai na manyan kundi na tarihi. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani a yau ma muna ɗauke da wani gagarumin asiri ne wanda zai tallafa wa kowanne ɗan uwa musulmi a wannan zamani da muke ciki. Wannan asiri namu na kwarjini da farin jini, asiri ne na nema ko samun kwarjini da farin jini. To ɗan uwa, kamar yadda kake gani, ka san wannan zamanin da muke ciki lallai dole a nemi farin jini da kwarjini. So kuma wannan laƙani da kake gani, in dai har Allah ya sa mutum ya yi amfani da shi, ya aikata shi, to a duk faɗin duniya da inda za ka sa kanka ka shiga, ko musulmi ko arne ko wane irin ƙabila ne, mace ko namiji, babba ko yaro, wallahi sai ya ji yana ƙaunar ka. Ko da maƙiyinka ya yi ido biyu da kai, sai ya ji lallai fa yana son ka, saboda asiri ba wasa ba ne kuma ba ƙarya ba ne. Dole za ka ga kana samun kwarjini a idon jama'a, kuma ko da wani wanda yake burin a ce ya ci ma mutunci ko ya ci ma zarafi, to lallai kwarjininka zai haska yadda ba zai samu damar yi ma wannan abu ba. Kuma za ka samu farin jini da ɗaukaka a dukkanin harkokin da kake, ko kasuwanci ko wata mu'amalarka da jama'a. Domin shi wannan laƙani, ko da ba kasuwanci kake kai, ko da a ce zaman kai ko yaro ne ƙarami aka ɗauka aka rubuta aka ba shi, to lallai za ka ga mutane suna nan da shi, domin asirin yana sanyawa ka ji farin jini da ɗaukaka da kwarjini a idon duniya. Kowa dole za ka ji yana son ka, saboda asiri ne babba. To ɗan uwa, kar ka manta, idan wannan shine zuwanka wannan channel tamu mai albarka, kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban asararanmu da za mu ɗora muku, asararai masu zafi kuma mabambanta da za su zo a nan gaba. To ɗan uwa, kamar yadda kake ganin wannan hatimi gashi nan an zana shi, ka tsaya ka duba sosai, za ka ga gashi nan hatimi ne fitacce. To da farko abin da ake so, za ka samu allo wanda ka tanada, za ka yi rubutunka da alƙalaminka da tawaddiyarka. To sai ka rubuta iza ja'a, ila akhiriha, iza ja'a tun daga farkonta har ƙarshenta. Za ka rubuta ƙafa ɗaya, sai ka rubuta ƙafa 7. Idan ka rubuta ƙafa 7 a kan allonka, to shi kuma wannan hatimi sai ka zo sai ka rubuta shi ƙafa 1 a ƙasan wannan iza ja'a da ka rubuta. To ɗan uwa, idan ka gama wannan rubutun, sai ka wanke rubutunka a ɗan ƙoƙo ko a ɗan kwano wanda kake wanke rubutu, amma mai kyau. Sai ka samu ruwa mai kyau, sai ka wanke rubutunka, sai ka adana. To abin da ake so, za ka tanaji zuma farar saƙa. Idan ka tanaji zuma farar saƙa, to ita za ka ɗauko, amma ɗan uwa ka kula wajen siyowa, saboda wasu sukan sai da wadda take gaskiya da siga a cikinta ko an mata bezdi. To ka samu farar saƙa mai kyau, da ita za ka zo ka samu rubutun ka zuba a ciki, sai ka sha. To ana so ka sa ruwan da ɗan kirki fa, yadda za ka yi tsawon kwana 11 kana amfani da shi. Sai ka yi kwana 11. Yau ka ɗauka ka sha, gobe ka ɗauka ka sha, jibi ka ɗauka ka sha. Ko da ya kusa ƙarewa ne, to sai ka dinga ƙara ruwa, kana ƙara wannan zuma, kana ƙara ruwa, kana ɗan ƙara wannan zuma, yadda za ta faso sosai a kai. To idan ka yi haka, to lallai za ka yi kwana 11 nan kana sha. To ɗan uwa, lallai in kai wannan kam, za ka samu kwarjini da farin jini a idon duniya. Wallahi duk wanda ya ganka sai ya ji yana ƙaunar ka,
Sannan duk wanda za ku yi wata mu'amala da shi ba zai so ma a ce ko rabu ba, saboda me? Saboda yadda zai ga kawai shi fa duk duniya yana ƙaunar ka. Kuma ɗan uwa wallahi kamar yadda ka sani wannan laƙani ko da a ce maƙiyinka ya ido biyu da kai to lalle fa sai dai daga baya rasa dalilin da ya sa ya je yana ƙaunar ka kamar haka. To duk ma da yadda zai yi dai shi dai asirinsa ya aiki a kansa kuma sai ya je yana son ka, yana ƙaunar ka kuma ba ma ya san rabuwa da kai. Saboda asiri ba ƙarya ba ne. To ɗan uwa wannan laƙani a jarraba shi, maza za su iya amfani da shi, mata su yi amfani da shi, yaro da babba kowa za a iya rubutawa a bashi ya sha. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ɗan uwa kar ka manta kai mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun asararai masu muhimmanci kuma zafafa waɗanda wannan tasha tamu za ta zaƙulo muku a kundaye mafi girma ta kawo muku domin taimakon kawunan. Allah ya ƙara ma annabi daraja sallallahu alaihi wasallama.